ina gajiya. Lafiya lau ya ƙara hakuri ko. To Allah ya ji kanta. Ba kuka ya kamata ku yi ba, addu'a ya kamata ku yi mata. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Allah ya sa ta huta. Ai da ita da ƴan uwata da duk ɗaya insha Allah. To alhamdulillah. Mala wala ai hakuri zami. Sai dai mu yi mata addu'a. Wannan so shi take. Gaskiya ne wannan. Allah ya ba ta gida. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Amin. Mala awalu da ba dan batun da wannan yar uwarta ta Allah ya ba ta lafiya. Ka samu lokaci ku zauna ku yi shawara ga amininka. Ku zo ku yi magana ku daidaita. Gaskiya ne ba ai da ita da wata ɗaya ne insha Allah za mu zo za mu tattauna da abin da muka yankin Allah da za mu zo yi ma bayani insha Allah. Allah ya muku amin dan annabi da wata ɗaya insha Allah. To alhamdulillah za mu tattauna za mu yi magana Allah da abin da muka to madalla insha Allah. Nagode Allah ya muku albarka amin madalla. Kenan baba bari mu koma. Amma mun baba. Amma mun baba. Allah ya mata rahama. Allah ya mata awai. Allah yawa. Kun ga ku yalwa na matsakaicin gidaje. Gaskiya ne. Abun ganin ban sha'awa. To abin da yasa kake faɗin haka saboda baka taba zuwa bane. Me yasa? Awal. Ya ga ko wani sirri tsakanin ku dan tashi da ko? To ya kamata ka yi hakuri. Mu tattauna matsalar da ka haifar min da ita a can gida shagura. Awal. Ni zan wuce kaji? Awal. Kaga na ba ku lafiya kaji? Sai an jima kaji. Da sauri haka? Sai an jima. Arfat. Ko akwai wani abu a ƙasa wanda ban san da shi ba? Allah ya kyauta. Zai ta Arfat. Sannan mu zai. Ina yini ya da Zulai. ya da dan Kin shawara ne Zulai? gaskiya ni ba za ni ba tsoro nake ji. Tsoro kike ji? Ha ba Zulai. Ki da zaki zo ki same ni. Shi da haizu baki shawara nan ba Zulai. Ke me yasa? Ina ta hana. Zulai idan zaki zo ɗakin na sai kin bari in ta sani ga shawara da wurin baki. Ki bari kina ji ko? Idan rana ta daki kowa ya tafi gona an tafi shan iska kina ji ko ba inda zan je ki zo ɗaki na mu zo mu tattara ke sirri ne tsakanin da ke babu wani abu da zai faru kin ji Zulai? Tsoro nake ji. Tsoro kike ji? A to da kije kai maki zo ki tara min jama'a tunda kike ba ki so je ki Allah tsare kan ma wani mai idan unguli ya ga mai zo ya tara wani abun tsiya ne. A to da ke dai ba ki son abun arziki. Ba Zulai kin san ba mai. An ce ne bin daɗi ƙarewa. Allah muna ƙara ba masu ya haƙuri sakamakon fara saka muku sai da muna kama da juna da muka yi 1 2 3 ba mu ci gaba da kama da shi ba. To wannan ya faru ne sakamakon wannan gyara da muke amma duk muke da mu ƙarasa shi sa mu muka ɗan yi muku wannan shot ɗin da sinasiran da cikin fim ɗin kamun mu fara saka muku shi. Abin da muke so da ku masoya ku subscribe a cikin YouTube din channel din mai kudi TV da Abdul Bokar TV za ku dinga ganin wayannan fina-finai masu ƙayatarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Na gode masoya domin jin daɗin ku kalli wannan. Mun fito masoya mun fito mun zo ƙaunar ki ni ne zaɓin ki ba na so mai ban kwana
fata ki ɗauki zaɓin cikin farinki ki kyale masu sanya da yake ni kamar ne mai waka a kanki ne nake ta gunje. Kin sani alhaki na raina na riga na baki ki nuna. Ko bar ni na yi shawara da kaina kar na zaɓo tumin dare. Tun da kun so kuna ta sona ba za na ce ba ni san hakan ba. Na aure da ke nake ni zana zamto kulawa ƙauna nake ki bani sun ki a zuciya so nake ki zo mu zauna masoya da ke nake. Na zaɓa cikin kowa ne zabina, ni sai na duba cikin kowa ne burina. Madari zonin kiyo nazari Ka bar na kayo hakuri, ni ba ni so sai na duba. Ni sai na zaɓa cikin kowa ne zabina, ni sai na cikin kowane burina. Sanki a raina yayyo da dewa zan so ki kyale da yan harbowa ni ne nake sanki fatan dacewa sanki a raina san bai dishewa. Na zaɓa cikin kowane zabina, ni sai na duba cikin kowane burina. Zuciya kan so ta yi yana don so da ke a sa mana rana. Na sani kana so na amsa ta ni dai sai wata rana. Ni sai na zaɓa cikin kowa ne zabina, ni sai na duba cikin kowa ne burina. Idan dubai mai ganga abdal ne ku bar ni sai wata rana.